Ku danna subscribe kuma ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Sosai yau na ga wani abu da ya sa ni cikin tunani da yawa, kuma zan so ku kalli wannan bidiyon nawa tun daga farko har ƙarshe. Ashe manyan arewa mu ma ba sa san mu, ashe manyan arewa mu ba ma sa tare da mu. Don wasu masu kuɗi da masu madafun iko a arewacin mu Najeriya wanda ya kamata a ce sun fito sun taimaki talaka ba sa diba. A yau ne a kudu wasu bayin Allah suna zama a cikin ruwa, a ruwa ba suke zaune ba, gidajensu a cikin ruwa, in an yi ruwan sama gurin tike, ko me aka yi gurin tike. Fi sabidillahi wani bawan Allah ya zo ya gitta ya ga yadda suke rayuwa a kudu fa nake baku wannan labarin. Ya zo ya duba halin da suke ciki, ya ce musu duk ana suke rayuwa, ya ce musu eh, suka ce me eh, kuma da yaransu da komi. Ka duba akwai sauro, akwai ciwo, akwai menene, kullun safiya sai dai su zo su dinga ibo suna fitar da ruwa. Zan samu ko wannan bidiyo ku kalle shi bayan magana da nan, za ku kalli bidiyon ku gan kusan cewa da gaske nake ga muku wannan abu. Amma manyan arewa mu idan mu ne matsalar nan take faruwa da mu, ba ma sa duba da irin wannan yanayi. Kowa ta shi mika motion din shi a majalisa, kawai motion din a jihunsa shi yake mikawa. Babu wani abu da suke taimakawa dan arewa da shi mai kunya amfani da shi, sai dai ma asali abin da zai batance shi. Wani irin duniya ce wannan? Yan arewacin Najeriya kuke mana sirran ku, gwamnonin mu ba kwa diba mu, amma a ce yau wanda ma bai da madafan iko a hannunsa yana taimaka ma yan uwansa na kudu, amma ku ba za ku fito ku taimaka wa talakan ku ba, wasu gajiyayyun ku ko kuma wasu masu jinya. Dan Allah dan Annabi ku kalli wannan bidiyon, kada ku manta kun gama kallo ku danna mu subscribe din channel din. Nagode, ku kalli wannan bidiyon ku san abin da nake magana akai. Yesterday night I couldn't get any sleep. I literally couldn't sleep because my heart was just in this place. You know, and earlier this morning when it started raining, I started panicking for these people. And I got here and realized that truly my fear was a reality because their house got flooded and they've been trying to scoop water out of here. So I came to see how we can get them out. I couldn't sleep because when it was raining, my heart was out for these people. I was like, how are they going to survive? I just came this morning and realized that water is entering. It's the rainy season period. So what I want us to do is to get them out. I want them to leave this weekend. I'll do what I can, but I need support and sponsorship and help to help them, whatever it is you can give. I promised them to get them out before, but there was another one that came out, the last project I did. So we had to do that one first. But now, they can't stay here. Look at, this is all water, all over. This water, and these are kids here. And I'm trying to imagine the sickness, malaria and mosquitoes here. They are true. Where are your children, madam? They are there. So they are scooping water out of their house because it rained earlier this morning. So please, I couldn't sleep throughout yesterday. It was just in my heart. Please, please, these two people, they are with kids. They need to live here. Whatever it is you can contribute, let's do it as soon as we can. Then this weekend, we'll start looking for house for you people. Okay? We'll start looking for house for you people. The water entered the bed. Yes, sir. So this is what you do every time? Yes, sir. How many children do you have? 2 children. By weekend, people should leave this place. And 6,000. I'll give you. I won't tell you. I'll give you today. Because I manage myself for it. Only. All these children needs to leave this place. Eh? They know they get malaria. This one is sick. It's not funny anymore. This is raining season period, so you can imagine what they are doing every day. So, but when it's raining now, and so you sleep in the house with your children. I'm just packing the water out now. Just now. The truth of the matter is that the situation is more severe than you're even seeing on the video. You need to be here to understand the state of these people. Let's come to their aid, please.